Aruna, Za? ka ce me sananka? Muna sata. Kuna sata me? Muna mashina da kidnapping. Ka kidnapping mutane nawa? Mutane 5. Yanzu ina suke? Sun ba mu kudi mun sake su sa. Nawa ka karba hannunsu? Ɗayan nan ya ba mu 700,000. Ɗaya kuma Ɗaya ba? ya ba mu miliyan 1. Ɗaya kuma ba? Guda biyun nan sun ba mu 500,000. Ɗaya kuma ba? Ɗaya ya ba mu 400,000 shi ba filatani ne. Su ina kuka kama su? A mahanga. Yanzu ku sake su? Mun sake su. Yanzu ina kayan aikinka suke? Mun boye su a mahanga. Kun boye su a mahanga. Eh, Sauran abokananka ba na suke? an kama guda guda biyu sun gudu. Me suna guda ɗaya? Juri. Ku nawa ne a wurin sana'ar naku? Mu hudu. Ku guda hudu ne? Yasa. Yanzu ga kanan ɗaya an kama shi, Guda biyu kuma ina suke? biyu sun gudu. Sun gudu. Eh, Yanzu makami na ka aje a mahanga muka aje su. a daidai na mahanga. A kusa da mahangan jamu a bayan wani makaranta. Yanzu muka je wurin za mu samu? Za a samu. A ba da gaskiya za mu samu? Wallahi za a samu. Mun je ba mu samu ba fa. A harbe ni. A harbe ka. A harbe ni sa. Yanzu wanda suka gudu ina za a same su? Su sun koma mu. Sun koma mubi. Eh, Daga mubi ne suka fito su? daga mubi suka fito. Yanzu ka ba da gaskiya cewa sana'anka Sata ne. da me? Da kidnapping. Kada an jima kuma ka canja ka ce ba kaka kake yi ba. Ba haka ba sa in na canja a sake daure ni. Baran taba canjawa ba sa. Ka yarda? Na yadda sa. Na'am? Na yadda sa. Ba wai domin kana shan wahala ne ka faɗa haka ba? Babu sa. Ba haka ba. Sana'a Yanzu ne. kuɗin da kuka tara ina ka ajiye kuɗaɗen? Gaskiya muna kashe su ne sa. Waɗanda kuke kama su nan, Eh, a ina kuke ɓoye su? a mahanga. A daidai na mahanga, A can a daji bayan makarantar. bayan makarantar. Eh, Kuna kama su a gidajen su ko a ina? mun kama guda biyu a hanya. Guda biyu, guda uku nan mun je gidansu ne. Okay. Mashina kuma ina kuka ajiye? Mashina mun sayar makalanji. Kusan mawa? Kalanji barisa. Barista. Eh, Shi kuma ina gidansa? a yana torowa. Waye ne mai gidanku? Asalin mai gidanmu shi mu barisa ne muke kai masa ba mu san inda yake kawowa ba. Wa ya haɗa ku a cikin wannan kungiya? Shaibu ne ya hada mu da shi. Ina shi Shu'abu yake?